Ka san da ba a kira kowa duka 'yan ta'adda ba. Abinda shugaba Bola Ahmed Tinubu, mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu yake nufi shine duk wanda yake zai hana 'yan Najeriya bacci, ko dan adam ne mutum shi kadai ko kungiya ce, gwamnati ba za ta ƙara yadda ba. Duk wanda aka gani wanda nufinsa shine ta da zaune tsaye ya hana 'yan Najeriya su yi walwala, ya hana manoma su je gonakansu, ya hana masu sukuri su bi titi, ya hana 'yan kasuwa su je kasuwanninsu, ya hana mutane su zauna a gidajensu, ko ya je ya sace mutane garkuwa da su, ko makamancin haka, ko kuma wanda duk aka kama yana ba da goyon baya akan wannan, to wannan ya zama dan ta'adda. In kuma kungiya ce, kungiyar nan ta 'yan ta'adda ce, gwamnati kuma za ta kalle su a matsayin wa'annan 'yan ta'adda, kuma doka mai tsanani zai hau kansu. Ba za mu ƙara yadda mu ci gaba da samun irin wannan ƙalubale a yayin da ake ƙoƙarin gina ƙasa, ake gina tattalin arzikin ƙasa. Wasu tsirarun mutane su ci gaba da tada zaune tsaye suna hana mutane zaman lafiya. Mu dai abin da muka sani a gwamnatance shine akwai wannan wato proposal na wannan tsari na haraji da aka kai ma majalisa. Kuma majalisa ta duba, ta tantance, ta amince, ta turo ma mai girma shugaban kasa, ya kuma rattaba hannu a kansa. To daga baya kuma mun ji cewa an samu wato kaman canje-canje, mu ma muna jin wannan magana. Amma idan ka shina, wannan a majalisa yake. Ita kanta majalisa ta kafa kwamiti na wasu mutane na 'yan majalisa su duba wannan al'amari. To in dai ba su suka dawo suka ce sun duba, sun tantance, sun hakikance cewa an samu wannan canje-canje ba, babu wani bayani ni da zan iya yi akan wannan. Mu jira tukunna, tun da a majalisa haka kai, majalisa suka ce sun gano, majalisa kuma suka kafa kwamiti, a bar majalisa ta yi aikinta, ta sake duba da tantance, ta tabbatar da wannan korafe-korafe da ake yi shin gaskiya ne. A lokacin ne shi mai girma shugaban kasa ko kuma executive za su ɗauki wato mataki akan koma menene.